Boka. Boka. Kai, dakata. Na san me ke tafe da ku. Abokinka ko? Duba nan. Shi ne. Dakata. Haukata sa kake so kai ko ba haka ba? Ina so ya haukace ya bi bola. Yana yi sosai ko ba haka ba? Daga nan. Daga nan. Kai, za ka yadda ɗan sumul dakata daga a hankali. To, Sumol ya ce, da shi da baccan, za ka iya sa mai aminaras don suna kamin nima ina sifi. Ka ba su aminaras ya sha ba wani matsala, zai hau ka ce kai kuma za ka ci ubanka. Ka shaidi ne wannan na boka. Caran manyan yamman. A yau Allah kawo gayen nan na rantse da Allah ba ko yau sai ya haukace. Bari ma na share gona. Ya zo. Yau sai ya haukace. Yau sai ya haukace. Kai abokina. Bari ba wannan bane. Bari mana za ka ci mana. Ka sake ka dina ni wannan. To ba ni na dire dire. Za ka ci har da juice na siyo maka amma ka je ka ɗauko kofi. Abokina Habibi masoyi ashe ne kana so na kai. To kai zan siya ne nan bire dan iya cinyewa ne. Har da juice na siyo maka fearless. Je ka ɗauko kofi sa maka kai sauri da Allah. Je ka kawo kofi sa. Za ka sa min dewa. Dewa zan sa maka. To bari na dan yaji. Kai ba ka je mana. Bari na dan ci. A'a sai ka je. Tabbacin zaka bani ka. Ba ni na dan ci kaɗan. Ka je da Allah ka kofi da Allah. Kar ka cinye abin nan ba yanzu zan fito ba. Ka je na ci mana. To ka je mana. Ba shi mayan kwaɗayi ba? Kai ce na saka kulle sauran da yi ainihin mayarwa. Yawwa. Maganin nan ya ji sosai. Yau gayan nan sai ya haukace. Ba kwaɗayi ba? Let's go! Ina yake abu? Ina yake? Aka kai bana son. Ayo!